Na aminta ƙaunar ki ce ta ɗauke na gane wancan. Ina da ke zahiri ashe ba ni ƙararanta. Duniya guda ne da kai watan ran aje malasta. Hankali na a san mu yau ga mu har a shutin. Ke ka bani damar da ni da kai kar aje mu shautin. Hikimanta komai da ni da ke za mu ringa chatin. Ke da damuwoyin da ke a raina ka yau da litin. Ke kuma yin same kina amince kimar rufotin. Ke da ni da kai za mu ɗauki hoto mu ringa postin. Idan na kalle ki sai ki kalle ni fi lastin. Sai na durkusa kun kaso da ƙauna na ke Postin. Ina yabo na ki jarumata kina da aksin. Ki ai gara kowa ya bar da kai za ka min a Justin. Ke abin da duk za ya ɓata raina kina yi lisin. Ni ma komai za ya sa ka jin daɗi na yi getin. Kina faɗa mini a zuciyata ina asabtin. Sai kama da kai zai wuya samu ina ta jinkin. Ni ɗalibi ne gare ki kin sa ina reciting. Sai kalma ta bakin ka ce take sa ina saitin. Wata ke da ke gane so da ƙauna suna rubutun. Sai ka zo mu jone da ni da kai sai mu kara mashi. Sai farin ki ne babu wanda zai ce kina bilicin. Sai rike hannuna jikin ka ke sa ni babu resin. Ke jinin ki sai ya haɗe da nauzi sakuletin. Na yarda na so kana sani ba ni regretin. Ko wace kalma ta zo a bakin ki ne a samsin ne. Ke kai ni wanted, ka kai ni wanted. Come back, So ya kai ni wanted. Ka kai ni wanted. So come back. kai ni wanted. Ke kai ni wanted.